wadatar zuci. Kada ka kaskanta arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka wurin kwaikwayon rayuwar wasu da suka fi ka wadata ko matsayi. Yin haka zai iya sa maka shakku da rashin wadatar zuci. Ka sani cewa kowane mutum da iya yawan arzikinsa, bai zama dole ka fi kowa ba, ya fi dacewa ka kawar da idonka daga gare su, da haka ne za ka samu wadatar zuci. Dan Adam yakan yi ƙorafi idan ya shiga damuwa, amma haƙuri da juriya shi zai kawo mai mafita. Ka zama mai jingina lamuranka ga Allah subhanahu wa ta'ala, zai tuna da kai a lokacin da kake cikin damuwa da jarrabawa. Haƙiƙa jarumi cikin mutane shi ne mai haƙuri da juriya a lokacin jarrabawa. Don haka ki yi haƙuri da jarrabawa a rayuwa. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Shin menene asararka don ka tura ma ɗan uwa musulmi? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.